barka mu da warhaka. A yau zan yi bayani akan yanda zaka goge tsohon window dinka bayan ka yi formatting system dinka. Mutane da yawa wannan abun yana ci musu tuwa kuriya. Bayan mutum ya yi formatting sai tsohon window din zo ya ki goguwa. Kuma da ka goge din wasu abubuwan su kuku wasu ba za su kuku ba. Ku biyo ni ku ga yanda abun yake. Zaka zo ka kwashe kayanka kamar yadda kuke gani yanzu. Zan kwashe su nan cikin tsohon window din bayan ka shiga folder da mushi. Sai ka dragin din shi kan user dinka. Bayan ka yi dragin zai gama copy zaka ga kayayyakin shin shiga desktop. Ka gama ba ku kenan. Mataki na farko sai ka koma kan ma computer ka sai ka dana da click akan hard drive ɗinka. Bayan ka dana da click akan hard drive ɗinka sai ka dana disk killing off. Bayan ka dana disk killing off zai tsaya yana wani screen sai ka jira shi zai dan time amma ba wani lokaci can sosai ba dai tsiya dai ba zai wuce minti uku ba ko minti biyar yana yin wannan abu sai ka jira shi har ya gama. Kirka da mun kaga ya dade ne wuce nan ba ina yin sauran computer ka ne yawa to ga shi yayi sai ka sake wannan killing off system files kamar yanda na danna sai ka sake jiran shi zai sake yin wani kamar yanda wancan yayi. Shima ka jira ba. Shi yayi sai ka je kai take mun wayannan abubuwan ga baki daya kun ga wannan shine tsohon window ka kun fi cikin din ka tabbatar ka kwace kayanka sai ka je kai take din su ga baki daya dukkan su duka ka duba ka tabbatar duka kayi cikin din su. Tattara sakulu din kan ga wurin 19.5 gig sai ka danna please files sai ka sake jiran shi Yeah.
ta kula mu da dade wanda zai jira shi sai ya gama. Da zarar mun dora.